shi split din nan, shikenan na yanka shi. Yanzu wannan wajen taɓa shi inda na yanka din, kun ga na taɓa shi, to na taɓa shi sai in jawo nan, akwai inda aka ta delete a nan, delete gashi nan, to sai in danna delete din nan, shikenan wannan wajen ya fita, kun gani? Domin ɗaliban da kuma ya wajaba shi to abin da yake ma'adini na ƙasa to na kowa da kowa ne. Wannan kenan, to amma tunda wannan wajen ba wai ba a buƙatar wasu ana buƙata, to bar mu dawo da shi. Yan uwa bishi wannan abu al'amari a hankali lallai za a fahimta. Sannan abu na biyu shine idan kai bidiyo kana so ka ɗaura masa wani voice ɗinka, voice kake so ka ɗaura, ko kuma kana so ka yi wani bayani akan bidiyon kafin ka sake shi, ya za ka yi? Shi ma wannan abu ne mai sauƙi. Abin da za ka yi kawai shine ka zo nan wajen, ka jawo nan, ka jawo nan, ka jawo nan, ka jawo, ka jawo, ka jawo. Idan ka jawo, akwai inda aka rubuta freeze. Misali in ka ja kai ka taɓa kan bidiyon asali, sai ka danna wannan freeze ɗin. In ka danna wannan freeze ɗin, kana gani ba? To sai ka ja shi,